Jama'a Assalamu alaikum, barkanmu da zuwa wannan tasha ta jaridar Amana sabuwa dal wacce take tafiya da zamani domin ilmantarwa, faɗakarwa game da nishaɗantarwa tare da wayar da kan al'umma dangane da batutuwa da al'amuran da suka shige mana duhu. Tashar talabijin ta jaridar Amana za ta rika kawo wa mai kallo shirye-shirye akan zamantakewar aure, tarbiyyar yara da kuma batutuwan soyayya ta yadda masoya za su ƙara danƙon so da ƙauna tsakaninsu da masoyan nasu. Har ila yau gidan talabijin na jaridar Amana zai rika kawo muku shirye-shirye a fagen siyasa, tukunyar da ke zaɓarɓaka a wannan fage da sauran shirye-shirye da batutuwa daban-daban a wannan tasha ta jaridar Amana. Domin kasancewa da daɗaɗɗen shirye-shirye, ku lalube mu a YouTube channel ɗinmu a jaridar Amana Channel. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sababbin shirye-shirye. Ku kasance da ni Zainab Yahaya, wato Zainabu Abu mai tagwayen suna. Jaridar Amana, abin dogaro ga mai kallo.